a kuma bakin magana a yau mana so zan yi magana a yau magana a yau da magana a yau da magana. Kai ne freshen miya a kusan kin zance an ce komai wuyar kullin gaskiya kakan kwance to na zo yi bayani babu kauce in na tambaye ka yanzu in ji shin me za ka ce wani kallo gwamnati ke wayan ganewa wawaye banzaye hatawuka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda ba su san kansu ba hakika Allah da suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san mu wake ba ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashe mu wake amma kun ji ko maganar suna yi sun mai da mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mai mu marayi boko haram arewa ake kidnapping arewa ake kawai kamar bude wuta ake in za mu fita fitaran dawowa gida muke yi na lura raina mana hankali ake yi ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yayi domin gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoronta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiya ba sai da muka shi ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madafan yi koyi sabon arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa asibitocin mu ba magani ba titi mata masu nakuda sun bani babu wutar lantarki da more zamani yunwa ta addabi al'umma kuna gani mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani sunayen ku kai ba ka da hankali ban ga wanda kake buga ba kai dan hakimin mara hankalin ina ne baka san waye ni ba wallahi arewa ba wanda samu fara ka mu guguita mun shi yanzu nan ba mu shi ka ba mu shi ka ba banza ka tsaka na mutane hankali